wallahi idan ban zo gidan nan naku na dan samu background mai kyau ba na iya samu in post hotuna na. Okay, sai ki tayi yayi. Ni din dai ashe akwai saura. Sannu broda. Waye ya gaya maka cewa kana da saura har yanzu? Ko dai idan ki ne ba sa gani? A'a. Ai ni wani santalelen saurayi na gani a gabana. Ke ya kika gani? Ina zaka je a cikin daren nan? Get together za mu na abokai. Sai ina kuma? Ni ma. A taho min da tsaraba. Ƴaƴa mata fa jari ne. Wallahi ga waɗanda suka san amfanin su. Ya wuce waɗannan yaran na social media? Yara ƙanana sa'annin jikokinka suna haska surar su kai kuma kana bibiyar su kana kallon su? Ke abin da baki sani ba. In Allah ya maka baiwa ka gode. I'm exhausted. Good night. Je dan huta. Na rantse da Allah ba da ban ina da abubuwa a cikin wayan nan ba da a gaban ku zan ragargaza ta. Saboda me zaki fasa ta? Saboda na san zan mallaki wata a yau din nan. Your wealth and your children are only a temptation, whereas Allah with him is an immense reward. Ni ban dauki sarƙar ki ba saboda wallahi na fi karfinta. In kin san ke kika dauki sarkar ta ki fito mata da ita. Umma ni ban dauki sarƙar ta ba. Sarƙar 350 idan ina so postin ɗaya kawai a aiji ya isa ya siya min daranta ma ba ita guda ɗaya ba. Ki sai sarka ki bani kuɗi. Ba ruwanki da inda na samo ta. Ba fa sauran irin kayan da na saba kawo miki bane. Wanda Allah ya isa su ma za ta iya kama ni. Amma ke ba karamar ɗan iska bace wallahi. Na ga gidan nan ba kayan abinci don Allah ka taimaka ko sau ɗaya ne in sa a kawo ko da buhun shinkafa ɗaya. Sun ki taimake ni? Ki tuba idan Allah ya baki miji ki aura. Wannan shine taimakon da zaki yi. Wallahi zan fasa miki baki yanzu. Allah ya ba ku hakuri amma kawaye na iyayen su ba haka suke musu batarare suke yi suna musu addu'a su kuma suna ba su abun arziki amma baba ya iya da nuna masa irin arzikin da Allah ya bi ni. Suraya kin fi sati fa baki nan. Ko uwata da ta haife ni ga ta kina kallon ta ba ta mun katsalandan a cikin al'amuran rayuwa. Mun shiga uku. Sa mata ido nake sai abin da ta ga dama take yi domin alheri ne da kuma ni nan ma da ke gani. Rayuwar mu makaranta ce. Idan ka iya allon ka wanke. The ultimate gigantic house of blockbuster movies, My Shadda Global Resources Limited, at it again with another blockbuster. Sarki Goma Zamani Goma. Social media season can ka ake yi. Wata ta zo ta yi da kai. An yi gubda ni din sai me? Suraya kawata ce ta yaka ne don ta cima wani manufanta. Suraya, I love you. I so much love Suraya. Sarki goma zamani goma, da ke na fara da ke zana gama, da kai na fara da kai zana gama. Sarki goma zamani goma, littafin soyayya ta kai dubawa. Kai ne farko kuma ƙarshen labarina, kai mai sanya barin zance, lallai soyayya ce. Asara ce kai dan Allah ka dace. Sarki Goma Zamani Goma. Sai cewa ake kin yi wa maman kawarki sinacin? Honorable nawa shi yasa nake ƙara son ka wallahi. Ku ba ku yarda da zancen nan da ake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature ba? Gaskiya kake baya ji abida. Me ya zafi haka da zaki ga bakar magana? Sarki Goma Zamani Goma. An Haruna's film written by Yakub M. Kumo. Story built up and produced by the king of the box office, Abubakar Bashir Mashadda. Professionally directed by the king of Kannywood, Ali Nuhu. Zan raunata ta. Banda kisa. Takardar mece ce? Kuma kana daga cikin san wa'inda za su tafi aikin hajji wannan shekara. Da wani kudin kika biya mu aikin hajji? Da kuɗi na mana baba? Wace sana'a kika samu? Sarki Goma Zamani Goma.